ガルズヒー、ワヤバズン、カイネバズン、アーバニネバズン、クッチヒーガルズヒー、クッチヒーガルズヒー、カイカイネバズン、アイシネボギンタガラタム、トバズンネケガニkuma an yi arashi buƙatar ku ba za ta biya ba domin a hangen mu a kallon mu a nunin da aka yi mana ba wanda muke gani sai bazin saboda haka ku kuna gidan uku bazin yana gidan tara ya fi ku da shida tazarar ba ƴar kaɗan bace ba kai sai da ka ce jiya mu baka mutum ka ci